It's not far from town. It's not far from town. Idan kana so ka ce guri ba nisa, da turanci sai ka ce it is not far. Kalma na it is. To sai ka gajarta wannan it is din sai ka ce it's. Mun fahimta? So duk inda ka ga wannan kalma na it yana nufin it is ne. Kamar ka ce it is not far from town. It is not far from town. Amma in ka karanta wannan sai ka ce it's not far from town. Hakan kuma na nufin ba da nisa da gari. Ba nisa da gari. Kamar ka ce ina gidan mai din yake sai a ce maka ai ba nisa da gari. Gidan mai din bai yi nisa da gari ba. It is not far from town. Ma'ana ba nisa da gari. Wannan inda da ku je din kenan. It's not far from here. Idan kana so ka ce kuma baya da nisa daga nan. Ma'ana daga inda muke nan babu nisa inda za mu je. Ba nisa daga nan. Ba nisa daga nan. Ba nisa daga nan kenan. Inda za mu je babu nisa daga nan. Idan da ka fara hakan da turanci sai ka ce it's not far from here. To, it's not far. Keep going. It's not far. Keep going. Ba nisa mu ci gaba da tafiya ko kuma ci gaba da tafiya. A'a ba nisa ci gaba kawai da tafiya. Ba nisa. Ba nisa, comma, ci gaba da tafiya. Ba nisa ci gaba da tafiya. Sai na ƙarshe kar ka manta ka liking bidiyon nan ka taya mu sharing nashi. Kwana biyu nan ba a taya mu sharing na bidiyon nan. A sharing bidiyon nan don Allah. A sharing kuma a following wannan page idan ba a following. Sai karatu na ƙarshe. It's not far. Be patient. It's not far. Be patient. Idan kana so ka ce mutum ba nisa ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba nisa. Ba nisa. Ka yi haƙuri. Ko kuma ki yi haƙuri ko ka yi haƙuri. Ba nisa ka yi haƙuri. Like, follow and share. Zaura mu koyi turanci sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.